Hello friends, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka wato Arewa Global Tech. Ni ne na kwara kullum Umar Wabi, ina yi kowa fata alkhairi a daidai wannan lokaci. Kamar da kuka ta title na bidiyon namu zai kawo mana hanya ne ko ce muku wani crypto site ko kuma wani applications wanda za ka yi amfani da shi kai tsaye kawai abubuwan da ake da bukata a ciki ba wasu abubuwa bane masu wahala, amma na kuma za ka na samun suna biyan ka coins USDT kuma kana withdrawal nasu baka da matsala. Amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon namu ina mai roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙara domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu. Okay, sai mu je kai tsaye ga bidiyon namu. Zan ajiye mana link na wannan applications a description, so kai tsaye kawai shikenan sai ku shiga. Kuna shiga kawai za ku je za ku download nashi. Kuna download nashi zan nuna mana duk step by step yadda za mu yi register a cikin wannan applications. So yanzu ni da yake link na yana cikin WhatsApp, so zan shiga cikin WhatsApp na domin na je na ɗauko wannan application ne ko gani. Okay, kai tsaye kamar da kuke gani gashi ne ya bude mana. So yanzu abin da za a yi zan shiga zan bude wannan link din, zai yi redirect nasu nawa zuwa cikin Play Store na. Okay, kamar da kuke gani ya nuna mini in zaba a Play Store nake so na bude ko kuma. So yanzu kai tsaye a Play Store na zaba, bari ya bude mana. So kamar da kuke gani kai tsaye kawai kana taba link din kai zai kawo ka nan wurin ne. So ni da yake na riga na yi downloading na wannan application din, so kai tsaye kai da ka ba kai downloading nan ba za ka yi downloading nashi. Kana download nashi za ka taba alaman play. So ni da yake na riga na download nashi, yanzu abin da zan yi shine zan taba alaman play din nan. Okay, kai tsaye kana taba alaman play zai bude maka nan wuri kamar haka nan. So shikenan ga nan wani wuri da aka rubuta Google a daidai wannan wurin. So kai tsaye kawai shikenan sai ka taba Google din nan. Kana taba za ka yi sign in with Google naka, with Google account naka. Kai tsaye kamar da kuke gani gashi ne ya nuna mini Google account nawa wanda nake amfani da shi. So kai tsaye yanzu haka na taba kamar da kuke gani yanzu haka, bari ya bude mana. Okay, kai tsaye kawai yana bude maka kamar da kuke gani yanzu haka nan. So shikenan kawai za ka taba okay. Kana taba okay kamar da kuke gani gashi nan zai nuna mana fiska ne kamar hakan nan. So yana nuna maka fiska kamar hakan nan, yana nuna maka fiska kamar hakan nan. So zai iya nuna maka kamar yadda ya nuna mini ne yanzu hakan nan, kamar yadda ya nuna mini ina. So shikenan nuna maka kawai shikenan sai ka taba alamar fine din nan. Ya ta ka taba alamar fine din nan, so kai tsaye za su baka kyautan ko USDT duk dai abin da ya sauka kamar da kuke gani, ko USDT ko Doge ko kuma coin na su wannan Bitcoin ne. So kai tsaye kai yana bude maka fiska kamar haka. Abin da za ka yi shine na farko za ka taba fine and win din nan. Ka taba za ka yi fine. So kana yin fine za su baka. In ma wannan alamar fine din bai fito ba, so kai tsaye sai ka bude VPN kamar irin Stack VPN. Shi ma zan ajiye mana link din a description, sai kai downloading nashi sai ka zo kai connecting. Kana connecting to za su baka, suna baka shikenan sai ka taba. Kana taba kana shiga za ka samu za su baka coin. So kamar da yake gani, to wannan shine fiskan application ne. So kai tsaye yana nuna maka kamar da yake yana akwai abubuwa kamar hakan nan a daidai nan wurin ne. Ga nan da aka saka 50,000 gold din nan. So kana taba kamar da yake gani yanzu hakan nan. So da yake na riga na yi mining na yau, so amma na kai in baka yi mining ba ma zai nuna maka kan cewa kai din kamar da yake gani yanzu haka nan daidai da aka sa today din nan. So kullun kana shigowa za ka dinga taba. Kun ga kwanaki an yi zuwa kwana bakwai in kai kwana bakwai za ka sake maimaita kullun haka. Sannan aka shiga nan da aka sa win up to 1,000 by watching videos. So kun gani shi ma an ka taba za ka yi watching na videos ne, so sai a baka coin kamar da yake gani. Na farko kenan. Na biyu kuma shine wurin fine din nan kamar da yake gani. Sannan akwai nan kuma ga inda aka saka play now din nan. Kana taba za su na maka to wasu tambayoyi ne za ka amsa. Kana amsa za ka samu suna baka coin. Sannan ga da aka sa quiz to earn din nan. So shi ma kana taba kamar da yake gani ga suna haka 1 star 2 star da kuma 3 star. Wanda ka zaba ka shiga ku tambayoyi ne za a dinga maka. Kana maka tambayoyi za a dinga baka coin. Wannan kenan. Sannan sai abu na gaba kuma akwai referral. So za ka yi ka gayyaci dan uwanka kamar da yake gani gashi na yanzu hakan nan. So sannan kuma na gaba akwai kuma wurin trade. Za ka yi kai trading kamar da yake gani. Za ka kai deposit ma kana so kai trading a ciki. Sannan na gaba kuma akwai wurin digging. So ni da yake yanzu na riga da na yi na yau din nan. So kai tsaye kama kana zuwa kawai wurin da aka saka tab din nan ko kana taba so daya. So shikenan zai dinga maka digging din kamar da yake gani. Zai na buga zai yi so 10,000 yana yi. So shikenan za su baka coin na adadin wannan tabawan da ya yi nan da 10,000 nan ko yafi ma hakan nan. Daga nan za ka yi ka zuwa ka je ka taba wurin wallet. Ka taba wurin wallet sai ka shiga wurin withdrawal. So daga ka shiga wurin withdrawal
za ka yi ka je ka yi exchanging nashi, za ka yi ka je ka yi exchanging na wannan coin din. Kai je kawai kana shiga kamar da yake gani za ka taba maximum, so shikenan kawai sai ka taba swap din nan. Kana taba swap din nan kamar da yake gani zai koma USDT, yana koma USDT daga nan za ka yi kai withdrawal, amma minimum withdrawal 2 USDT ne. So shikenan da ake withdrawal kuma kamar da yake a ƙasa gashi sun nuna mana BingX account din nan, so dole sai ka yi withdrawal a wannan exchange account na BingX din nan, in ba haka babu da za ka yi ka withdrawal. So kai tsaye ko za ka yi ka taba wurin register din nan, so kana taba register za su redirect naka inda ka je ka register na BingX account. Kana yin register BingX account, so shikenan kawai za ka yi download na application nasu a Play Store suma, shikenan daga nan za ka yi ka zo ka saka bayanan naka. In ka riga ka yi, so shikenan ko za ka zo ka taba a ƙasar register da ka saka already have a BingX account. So kana taba kamar da kuke gani, ka taba kamar da kuke gani gashi nan yanzu aka zo na wannan wurin ne. So shikenan sai ka saka email naka, kana saka email naka yana wuce zo nawa ka sa UID ka na wannan BingX naka. In ma ka gane da ka sa UID ba, in sun wucar da kai za su yi maka yadda za ka yi har ka je ka sa UID naka nan. In kuma ka riga ka yi register wannan BingX ma kana shiga wurin profile naka za ka samu wannan UID naka a nan wurin ne. Kamar da yake gani ka kasa akwai wannan wurin da aka sa dot din na balance, so wannan wurin spine din ne da na spine shine sai suka bani kyautan wannan dot guda 10. So daga nan za ka yi shi ma ka yi withdrawal nasu a cikin wannan BingX din kana yi, shikenan kawai sai ka yi exchanging nasu. Kana exchanging nasu kun gani kuma masha Allah normal ne, kun gani za ka samu. Wannan shine hanyar da za ku bi ku yi register har kuma ku samu a wannan application din na Bitcoin kai tsaye. Okay, so mun gode kasancewa kai da mu a wannan tasha ta mai albarka wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum Umar Waibi, mu huta lafiya.